Kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyo, wata gagarumar nasara ce da dakarun sojojin Najeriya suka samu ta hanyar daƙile wani yunƙuri da mayaƙan ƙungiyar ISWAP suka yi na tare hanya suka yi yunƙurin sace mutane da motoci, wanda dakarun sojojin Najeriya suka yi nasarar ƙwato mutane har kimanin 53 da kuma karɓo motoci guda 8 da aka yi ƙoƙarin tafiya da su a kan wannan hanya. Haka zalika ƙasar Iran ta sake kai farmaki a Strait of Hormuz a kan jirgin Singapore. Waɗannan su ne abubuwa guda biyu da za mu tattauna a cikin wannan bidiyo. Bari mu fara da ƙasar Iran da kuma abubuwan da suke faruwa a Strait of Hormuz. Wato har yau dai wannan yarjejeniya da ake shirin ƙullawa tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran tana ci gaba da tangal-tangal. Kun san mutanen suna da matuƙar son zuciya da rainin hankali. Wani lokaci idan ba haƙura da rayuwa mutum ya yi ba, kawai ya fuskance su a mutu ko a yi rai, ba ya taɓa yin nasara, ba ya taɓa ganin daidai. Wato ko da yaushe su dai burinsu su ga sun ƙasƙantar da kai, sun taka ka, sun sanya maka dokokin da dolen dole ka bi, kuma su zo a kafafen watsa labarai na duniya suna nuna izzarsu da gadararsu a kanka ko kai waye. Amma in suka haɗu da mutum mai matuƙar taurin kai da tarjiya irin ƙasar Iran, abin bai musu daɗi. Shi ya sa wannan yaƙi a kullum sai ka ji sabon labari, abubuwa suna gaba suna baya. Wato a wannan karo ƙasar Amurka ta haɗa daidai ita ne, ta yi ma mutane son zuciya da rainin hankali su da ƙasar Yahudu. Amma wannan karo fa sun haɗu da masu ɗabi'a irin tasu ko wacce ta fi tasu ma zafi. Wato ƙasar Iran ta ƙi yarda ta yi tolerating ɗin kowane irin nonsense ko wani shirme da ƙasar Amurka za ta mata, ko su dokoki da za su sa mata a wannan yarjejeniya da ake shirin ƙullawa. Tun da dai har kuka gagara yin nasara a kanmu a fagen daga, to a fagen yarjejeniya ma nasarar za ta muku wahala. Wannan shi ne matsayin ƙasar Iran. An ƙulla yarjejeniya za a dakatar da yaƙi a gabaki ɗaya gabas ta tsakiya. Haka zalika ƙasar Iran za ta buɗe Strait of Hormuz. Haka zalika ƙasar Amurka za ta cire naval blockade, sannan a ci gaba da lamari na tattaunawa a cikin kwanaki 60. Cikakken 'yanci ko kuma yin abin da kowace ƙasa take ganin shi ne daidai ne, sai an kammala wannan yarjejeniya gabaki ɗayanta an sanya hannu, babu wani abu da ya rage a tsakani, wanda shi ne ake sa ran komai zai dawo ya daidaita yadda yake. Amma yanzu kowa yana ɗaukan matsaya ne, yana kallon me abokin tattaunawa ta yake yi, yana bin ƙa'idoji ko baya bi. Idan yana bi, ni ma zan ci gaba da bi har a kai ga matakin ƙarshe. Amma sai a ga ana cikin wannan tattaunawa ƙasar Amurka ta je ta bujiro da wani abu, wanda wannan abun kamar karya doka ne ko kuma ya saɓa ma ƙa'idar yarjejeniyar da ake ci gaba da yi. Misali kamar batun sakin frozen asset na ƙasar Iran, ai yana ɗaya daga cikin abubuwa na farko da za a fara yi kafin abubuwa su yi nisa. Ma'ana an ce za a saki dala biliyan 24, wanda dala biliyan 24 nan za a fara sakin dala biliyan 12 ne. Daga bayan an saki dala biliyan 12 a kwanaki 60 ɗin suka cika, za a saki cikon dala biliyan 12, ya zama dala biliyan 24 kenan. Sannan idan aka sanya hannu aka zo aka gama da batun tataccen uranium ɗin cikin ƙasar Iran, sai kuma ya zamana deal ya ƙare completely, babu kare bin damo, to duk abin da yake mallakin ƙasar Iran ne a frozen asset nan, to yanzu fa tunda babu wata matsala game da dalilin da ya sa aka kama waɗannan kuɗaɗe, to za a saki wannan kuɗaɗe gabaki ɗaya waɗanda suka rage. Shi kenan komai ya ƙare, duniya ta dawo normal. To amma sai a ji yau ana cikin wannan tattaunawa ƙasar Amurka ta bujiro da wani rainin hankali. Yanzu maganar da ake yi dala biliyan 12 da ake cewa za a sakin ma ƙasar Iran, ƙasar Amurka tana maganar cewa ba wai zallar kuɗi za a bada ba, sai dai ko a sai abinci daga gurin manoman ƙasar Amurka. Kuma kuɗin fa suna ƙasar Qatar ne, a bankin Qatar aka yi freezing ɗin kuɗin Iran. To amma Amurka tana maganar idan za a sakin ma wai Iran frozen asset ɗinta, wannan kuɗin da ake magana ba wai gundarin kuɗi za a bata ba, wai sai dai a sai abinci daga manoman ƙasar Iran Amurka ko magani, wanda ƙasar Iran ta ce ai wannan ba shi bane yarjejeniyar da aka ƙulla da ku, dolen dole mu ne, kuɗinmu ne, mu muke da hurumin mu ga me ya dace ma mu siya da kuɗin ko me da kuɗin, ba ku bane za ku faɗa mana abin da muke so mu yi da kuɗaɗenmu da suke hannunku wanda kuka riƙe. Ban sani ba ko mutane sun fahimci wannan gaɓar ta tsabar rainin hankali da son zuciya. Kuɗin fa kuɗin ƙasar Iran ne, ba wai kyauta za a bata, wannan ba sa cikin kuɗin da ake cewa dala biliyan 300 da za a ba ƙasar Iran na gyara ƙasarta, ba su bane. Wannan frozen asset ne, dukiyar ƙasar Iran ce da aka fara yaƙi aka ƙwace ta, wadda yanzu wannan dukiya da ake ƙoƙarin sulhu shi ne ake so a dawo mata da ita.
To wai a yunƙurin dawowan ne kuma ake so a faɗa maka kai ga abin da muke so ka yi da kuɗin, riba ma sai mun ci da ita. Wato manoman ƙasanmu sai kun zo kun sai abinci da kuɗin sun ci riba. Wato kamar ma irin ko kyauta za a baka kuɗi aka sa maka wannan dokar ai kamar ba a maka adalci ba. Yanzu za ka ban kyautar kuɗi sai ka ce ba kuɗin zan baka ba, sai dai ka zo ka sai kaya a gurin matata ko wani ɗan uwana misali kenan da kuma kyautar da na maka, balantana a ce kuɗin ƙasarsu ne. To wannan gaɓar kenan, abun ya fara zuwa da son zuciya da rainin hankali, wanda ita ma ƙasar Iran ta fara wani misbehave, wanda ita ma ta nuna ma ƙasar Amurka ba ita kaɗai ta iya wasa da hankali ko tangal-tangal ba. An ga ƙasar Iran ta ƙara kai hari Strait of Hormuz da makami, har ta tarwatsa jirgin Singapore, wanda ba wai jirgin ya ƙone gabaki ɗaya ba dai, amma ta lalata kaso mai tsoka na jirgin, wanda ta ce wannan jirgi ya saɓa ƙa'ida ne. Duk da akwai yarjejeniyar ƙasar Iran ta buɗe Strait of Hormuz, ana ƙoƙarin rescuing ɗin jirage sama da kimanin 11,000 da suka maƙale a kan wannan hanya, domin su wuce. Tun farkon fara wannan yaƙi jirage da yawa sun maƙale, waɗanda ba su samu damar wucewa ba, wanda yanzu ana maganar bayan wannan yarjejeniya da aka buɗe ana shirin tseratar da jirage sama da kimanin 11,000. Amma ƙasar Iran ta ce fa a ƙa'ida duk da za a bar waɗannan jirage su wuce a cikin yarjejeniyar da aka ƙulla, dolen dole ba wanda zai wuce ta Strait of Hormuz sai wanda ya bi ƙa'idoji, ya bi umarninta, ya biyo ta kan hanyoyin da ta sharɗanta a wuce ta kansu. Idan aka ga kana yunƙurin wucewa ta Strait of Hormuz ta kan wata hanya ba wacce ƙasar Iran ba ce ta baka tsari ka wuce ta wannan hanyar, to you are under attack, za a iya kawo maka farmaki. Wanda wannan jirgi na Singapore shi kuma ya bi ta hanyar da ba ƙasar Iran ba ce ta ba shi hurumin ya wuce, wato wanda kusan shiri ne na ƙasar Amurka, wanda ita tana ganin yanzu ai tunda an yi fara wannan sulhu ko kuma wannan yarjejeniya tana shirin ƙulluwa, kamar a daidai wannan gaɓa ita iko na Strait of Hormuz a hannunta yake ba a hannun ƙasar Iran ba, wanda Iran ta ce a'a ta kau ba haka ba ne. Iko na Strait of Hormuz har yanzu yana hannunta ne, kuma tana fata bayan an kammala wannan yaƙi ma iko zai ci gaba da kasancewa a hannunta, wanda hallau tana magana za ta ci gaba da karɓan wani abu a kan Strait of Hormuz. Ƙasar Amurka tana ina ai ba zai yiwu ba, dole Strait of Hormuz ya kasance free kamar yadda yake a farko kafin a fara wannan yaƙi. Ƙasar Iran kuma tana cewa a tafi haka ba za ta faru ba, wanda wannan dai matsala har yanzu ba a gama tantance ta an cimma ƙwaƙƙwaran matsaya a kan makomar Strait of Hormuz ba. Wannan yake nuni da cewa duk mutumin da yake bibiyar labarai game da labaran da ƙasar Amurka take bayarwa na cewa ta gama yarjejeniya da ƙasar Iran a kan batun tataccen uranium, har tana magana cewa ƙasar Iran ta amince ba za ta ci gaba da haɓaka uranium a cikin ƙasarta ba, kuma ba za ta sai makaman nukiliya ba. Wannan zai nuna maka wannan labarin fa da sake a cikinsa, ba gaskiya ba ne. Saboda in kun lura hatta a batun Strait of Hormuz mataki na farko ma ba a gama cimma yarjejeniya tsayayya tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran ba, ina kuma ga batun wanda shi ne asalin gagarumin dalilin fara wannan yaƙi. Ina ganin mutane sun fahimci saƙon. Tunda kuka ga a matakin farko, wannan fa shi ne mataki na farko, ku buɗe Strait of Hormuz mu kuma mu cire naval blockade. Amma a hakan akwai abin da bai kammala ba, wato ma'ana su ƙasar Amurka suna nufin ku buɗe Strait of Hormuz fayau ya dawo babu wani tsaro, babu wani sa hannunku, kawai yanzu kowa zai rinƙa wucewa ne yadda ya ga dama. Iran tana cewa a'a har yanzu fa Strait of Hormuz mun buɗe shi ba wai wani dalili ba ne, yanzu ba a rufe yake ba, amma fa duk wanda zai wuce sai under guidance ɗinmu zai wuce. To kun ga a wannan gaɓar ma ana tsallen baɗake ba a gama cimma yarjejeniya tsayayya ba, ina kuma ga wancan ɓangare da dama shi ne asalin dalilin fara wannan yaƙi. Kai ni ina ganin wannan yaƙi dai gama shi ba ƙaramin babban lamari ba ne. Sai kuma batun ɓangaren ƙasar Saudiya, wannan karo na matuƙar jin daɗi da matakin da ƙasar Saudiya ta ɗauka, na yi alfahari da ita sosai da sosai. Wallahi kai ka ce ƙasar Saudiya ta jiyo kukan al'ummar musulman duniya ne ta ɗauki wannan mataki. Muna alfahari da ƙasar Saudiya a wannan karo. Wallahi duka abubuwan da muke nan muna hasashe, muna kallo, muna ganin ga abin da ya kamata a ce an yi, to wannan karon ƙasar Saudiya fa ta ɗauki hanyar yi. Sai dai mu mata addu'a Allah ya sa kada ta fuskanci ƙalubale da tarjiya da manaƙisa irin ta ƙasar Amurka da ƙasashen Turawa. Wannan karo ƙasar Saudiya ta yanke shawara fa ba za su zira idanu wai wasu ƙasashe ne za su ci gaba da control ɗin abubuwan da suke ci gaba da faruwa a Gabas ta Tsakiya ba. Lokaci ya yi da ya kamata su haɗa kai, su ƙulla wani diplomacy a tsakankanin manyan ƙasashen musulmi na duniya irin su Turkey, kai har da irin su ƙasashen Pakistan, irin su Egypt, har da Iran da Iraki, kai duk waɗannan ƙasashe su Oman, su Qatar,
ƙasar Saudiyya ta yanke shawara za ta jagoranci wani zama na diflomasiyya a tsakankaninsu da zai kawo ƙarshen yaƙe-yaƙe, sai dai dukkan wata matsala a bi ta hanyar diflomasiyya. Wanda aka yanke shawara za a yi wannan zama a ƙasar Saudiyya ne a birnin Riyadh, sai dai ba a sanya deadline na ranar da za a yi wannan zama ba. Amma sun yanke shawara duba da yadda ake zuwa a kawo musu yaƙi, yaƙin nan ya tarwatsa ƙasashensu, ya jawo zubar jini, ya jawo tsayawar tattalin arziki da lalacewar abubuwa, a yi ta harba makamai a tsakankaninsu. Saudiyya ta ce lokaci ya yi da ya kamata a daina wannan, a ƙulla yarjejeniya ta diflomasiyya a tsakanin waɗannan ƙasashe domin a daina yaƙe-yaƙe. Kai wannan labari ya min daɗi, Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya ba su nasara. Wannan shi ne abin da muke ta addu'a, muke ta fata Allah ya nuna mana shi. Yau al'ummar musulmi ta fahimci cewa fa matsaltsalin nan a kansu suke ƙarewa, su ake cutarwa. Waɗannan Turawa ba masoyinsu ba ne, ba ƙaunarsu suke ba, amfani suke da su da ƙasashensu, su tada kiosk, su saida musu makamai, kuma su zubar da jinin kansu, su talauta kansu. Amma su kaf ƙasashen Turawan duniya, ku faɗa min wace ƙasa ce take yaƙar wata ƙasa? Ba sa yadda. Idan kuka ga sun je sun haɗa yaƙi, to ƙasar nan ba su da wani hope akan za su ci moriyar wannan ƙasar ne, kamar ƙasar Rasha da Ukraine. Kun san waɗannan sun cire tsammani akwai ranar da za su iya nasara a kansu, saboda haka kawai bari su je su jefa musu bala'i, su ci gaba da kashe kansu, tunda su ma 'yan uwan juna ne. Kamar yadda a nan Larabawa ake jefa musu kiosk suke kashe kansu, to su ma waɗancan fa 'yan ƙasa ɗaya ne, yare ɗaya, su ma aka jefa musu kiosk suke kashe kansu. Saboda haka wannan karo labarin da na samu daga abubuwan da Saudiyya take shirin ƙullawa, na yi matuƙar farin ciki, na ji daɗi sosai. Kuma a wannan karo wallahi Saudiyya da ƙasar Qatar suna ɗaya daga cikin waɗanda suka tashi kai da fata sai an daina wannan yaƙi, suka dinga bin hanyoyi kala daban-daban. Hatta maganar wannan frozen asset ɗin nan da ake ƙoƙari a yi wasa da hankalin ƙasar Iran, ƙasar Saudiyya ta tsaya kai da fata, ta ce fa sai an ba da wannan kuɗi, tana nan tana bin hanyoyi da dama da za a samu dai wannan yaƙi ya dakata. Bayan yaƙin ya dakata, shi ne za su shirya zama a ƙasar Saudiyya a birnin Riyadh da duka waɗannan ƙasashen da na jeranta muku na musulmi, har da ƙasar Pakistan, har da ƙasar Turkey, har da ƙasar Egypt, har da ƙasar Qatar, kai har da ƙasar Iran. Kun ga kenan dama manyan ƙasashen da suke da arzikin kuma suke da ɗan ƙarfi da ake haɗa faɗa tsakaninsu, su ne yanzu idan suka ɗinke ɓaraka, to shi kenan babu wani mutum da zai dawo ya ce zai wasa da hankalinsu ko ya galaba a kansu. Wanda ina fata idan Allah ya sa suka samu wannan haɗin kai, hatta matsalar da ta daɗe tana ci gaba da cutar da al'ummar musulmi musamman a ɓangaren Palestine, za su iya neman mafita a kanta. Muna addu'a Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya ba su nasara. Sai kuma batun abin da na ɗan hakaito muku a bidiyo da na sa muku a farko, na nasarar da sojoji suka samu a Biu Maiduguri, wanda mayakan ISWAP ne suka tare hanya, suka yi yunƙurin sace motoci har guda 8 da mutane har kusan kimanin 53 su tafi da su daji. Amma Allah ya taimaka, sojojin Najeriya suka yi yunƙuri, suka dakatar da wannan farmaki, suka ceto da waɗannan mutane, kuma suka hana tafiya da waɗannan motoci. Kun san matsalar rashin tsaro da take ci gaba da addabar al'ummar arewacin Najeriya. Muna addu'a Allah Subhanahu wa ta'ala wannan musiba da muka gagara gane yadda za a kawo ƙarshen ta, Allah Ubangiji ka mana jagora, ka kawo mana ƙarshen ta baki ɗaya. Matsalar rashin tsaro a arewacin Najeriya, duk yadda ka kalle ta ka fassara ta, sai ka ga wani abu da ba daidai ba. Wato waɗannan mayaƙa kai ka rasa wai su nawa ne, wai har su nawa ne da ba za a iya ɗaukan wani mataki ƙwaya ɗaya tallin tal na kawo ƙarshen su ba. Ko su nawa ne, Najeriya da sojojin Najeriya sun fi su ƙarfi. Mu a gwamnatance muke, muna da arziki, muna da yawan sojoji. Me yasa ba za a yi amfani da arzikin nan ba? Me yasa ba za a yi amfani da sojojin nan once and for all, a all out war da waɗannan 'yan ta'addan su ƙare ba? Muna ganin ƙasashen da ba su kai mu ƙarfi ba, irin matakan da suke ɗauka kan 'yan ta'adda. Ku duba ƙasar Mali, mayaƙa 12,000 fa aka turo su zo su tarwatsa wannan ƙasar, amma cikin ƙanƙanin lokaci yadda suka yi neutralizing ɗin waɗannan mayaƙan, suka tarwatsa su, suka fatattake su, aka bi su da drones da jirgin sama, aka rinƙa hallaka su, sai da aka ɗanɗana musu kuɗinsu fiye da kima, wanda waɗannan mayaƙa daidai suke da girman mayaƙan 'yan babugu na arewacin Najeriya. Su ma dai duka the same irin tactics da abubuwa iri ɗaya suke amfani da shi, amma je ƙasa irin Mali irin matakin da ta ɗauka a kan nata. Mu kuma namu, su kama gari, su kashe sojoji, su kashe janar-janar, har yau dai ba wani abu da aka yi ƙwaƙƙwara ƙwaya ɗaya da wannan abu zai ƙare, sai dai ka ji an ɗan daƙile hari, an ɗan yi kaza, an ɗan yi kaza, wanda wannan abu har yau ci gaba da zubar da jinin al'umma yake yi. Addu'a za mu ci gaba da yi, Allah Subhanahu wa ta'ala wannan fitintun da suke ci gaba da addabar al'ummar arewacin Najeriya, Allah ya kawo mana ƙarshen su.
Allah ka mana maganin su, Allah ka bujiro mana da shugaban da zai zama sanadiyyar murƙushe su waɗannan 'yan ta'adda gabaki ɗaya. A nan zan dakata, ku biyo mu a bidiyo na gaba. Wassalamu alaikum.